Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan YouTube channel namu mai albarka. Yau abin da zan kawo muku shine applications guda 10 waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ga student, nurses and midwives a ce suna da su a wayoyinsu. Kada ku manta da danna mana liking da subscribing na wannan YouTube channel namu mai albarka. Application na farko shine wannan Anatomy Atlas. Wannan application ɗin gaskiya yana da kyau sosai. Yana presenting ɗin hotuna na organ in a 3D shape. Yana ce 3D shape wato za ka gan shi kamar kana gani na ido da ido ba clear hoto. Za ka ga gashi nan zai maka presenting, wani lokaci yakan yi providing ɗin explanation na organ ɗin da ya kawo, kuma za ka iya zaɓa kowane system, ka zaɓi kowane organ kake da buƙata ka yi viewing nashi. Za ka iya kuma diba cross sectional view na kowane organ ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Application na biyu shine wannan Pocket Anatomy and Physiology. Wannan application ɗin gaskiya yana da kyau sosai, yana da tsari mai kyau wanda zai ƙayatar da kowa. Gashi nan yana da table of content da za ka buɗa, har da image index yana da, za ka zaɓi ko me kake so ka buɗa ya kawo maka explanation na abubuwan da kake so, cell ne ko wani abu makamancin haka. Sannan zai maka bayanin wasu abubuwa waɗanda ba dole ba ne ka same su ga wasu textbook ko wani abu makamancin haka. Zai maka presenting ɗin hotuna shi ma haka. Gashi nan da leveling nasu da location nasu gashi nan. Sannan za ka iya selecting ɗin favorite ɗin abin da kake buƙata ka yi adding nashi. Application na uku shine wannan application ɗin Disease Dictionary. Application ɗin nan gaskiya yana da kyau sosai. Duk disease ɗin da ka sani za ka iya searching nashi. Zai baka bayani game da wannan disease ɗin from A to Z. Zai baka tun daga definition, symptoms, zai baka hatta da pharmacological treatment da ake amfani da shi wurin treatment ɗin wannan disease ɗin. Gaskiya wannan application ɗin na Disease Dictionary yana da kyau sosai. Ya kamata a ce mu mallake shi a maimakon ɓata datan mu ga banza a wasu wurare na kallon wasu ababe. Application na huɗu shine wannan Merriam Dictionary ɗin. Wannan application ɗin ba wai dole sai medical words ba. Duk waɗanda ta shige maka duhu za ka iya searching nata. Gashi nan ya baka kuma taƙaitaccen bayani, irin bayani wanda za ka gamsu da shi. Ba yana shiga bane deep. Wani bi yakan kawo abubuwa superficial wanda za ka iya gani cikin sauƙi ka yi understanding. Lokacin karatu wannan zai taimake ka. Duk lokacin da ka yi tsinkaye wata wadda baka gane ba sai ka yi searching. Application na gaba shine wannan Epocrates ɗin. Wannan ana kira ne Medical Reference App. Application ne wanda duk wani abu da kake da buƙatar bayani, musamman abin da ya shafi pharmacology, idan ka shiga cikin shi zai baka bayani, sannan zai maka referencing na wannan application ɗin. Zai baka referencing na wannan bayanin cewa kaza da wuri kaza da kaza da kaza an ka samu wannan bayanin. Abin da zai ƙara burge ku shine zai maka presenting ɗin drugs in a tablet form, in a capsule form, zai maka bayanin su. Wani abu mai muhimmanci shine yana da wannan dosing calculator ɗin da za ka yi calculating ɗin dosage na drugs na kowane kalan mutum. Za ka sa shekarun shi sai ya baka dosage nashi yadda ya kamata ka bayar da shi. Ya gashi nan. Kuma irin masu type 2 diabetes su ma za ka iya calculation nasu. Application na gaba shine wannan Nursing NG ɗin. Yana da kyau sosai. Abin da yake ƙayatar da ni game da wannan app ɗin shine za ka yi creating ɗin story plan, ka yi assessing ɗin kanka lokaci bayan lokaci, kana taking test, suna maka kana ganin progress naka gashi nan. Ya yanayin abubuwan suke tafiya, kana ci gaba ne ko kana faɗuwa lokaci. Kuma za ka yi creating ɗin story plan kamar yadda na gaya muku gashi nan kuna gani. Sannan zai gwada maka wasu abubuwa inda baka sani ba da yadda ake cike su, kamar ga drug card yadda ake cike shi da yadda ake bayani ne. Application na gaba shine wannan Medscape ɗin. Wannan Medscape ɗin shi ma ya taƙaita ga abubuwan da suka shafi pharmacology. Wannan application ɗin zai baka bayanin drug indication, interaction, adverse reaction warning da pregnancy, yana is it safe ko dai akwai haɗari gaba da shi. Shi ma gaskiya kamar yadda na yi bayani farko, ya taƙaita ga abubuwan da suka shafi pharmacological approach na drug da sauran abubuwa. Za ka ga wani drug ma da baka taɓa ji ba ko baka taɓa gani ba, gashi nan zai baka bayani ne in a shape ɗin ne da abubuwan da ke rubuce a gare shi. Application ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Application na gaba shine wannan Quizlet ɗin. Gaskiya wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci gaskiya. Shi ma a ce mutum yana da shi ga waya tai, wanda shi amfanin wannan application ɗin shine za ka yi zaɓi abubuwan da kake so
ka rinka ɗaukar darasi a kansu daga ƙarshe kuma su yi assessing ɗinka game da wannan. Kamar yanzu ga organic chemistry ba dole sai abin da ya shafi nursing ba, amma dai za ka iya samun courses na nurses su ma da za ka rinka yi kana ɗaukar quiz da sauran abubuwa. Application na gaba shine wannan complete anatomy ɗin. Wannan complete anatomy ɗin shi ma kamar wancan atlas yake, yana presenting ɗin hotuna shi ma in a 3D shape. Zai baka cikakken bayani na abin da ake buƙata kuma ya gwada maka hoto kamar wancan. Amma suna da bambanci domin ba content creator nasu ba guda ba ne, to dole za a samu bambanci. Kaga in mutum yana da biyu zai samu abin da yake so. La'alla wannan in ba ya da wancan kuma yana da, to shine amfani ya zama na cewa applications ɗin kana da su da yawa. Ga wani ogan ya ba da bayani ne cross sectional view, zai taimake mu sosai. Za ka iya zaɓar duk system ɗin da kake so, kamar yanzu ga shi neural anatomy, ga brain can sama, ga musus, ga sauran ababe masu muhimmanci. Wannan kuma kaga ga shi na ya presenting ɗin cross sectional view na fourth limb. Kaga wannan zai taimaka. Application na ƙarshe shine wannan micromedics ɗin. Micromedics shi ma yana ba da bayani ne kusan shi ma ga abin da ya shafi pharmacology da sauran abubuwa. Za ka zaɓi drug ɗin da ake so, zai baka generation nashi, concentration nashi da trial ɗin da ya yi goyon kafin ya hito kasuwa, da dosage nashi da overdose nashi me zai dai baka bayani gaskiya game da abin da ya shafi drugs. Iyakacin ƙarshen wannan bidiyon, kada a mance da danna mana subscribing na wannan YouTube channel namu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, mun gode.